ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gidan Kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7 ga watan Zulkaida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, da muke cikin aya ta 275, gabaninmu shiga tafsir, akwai wani bawan Allah da yake tare da mu koyaushe, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan'uwa masu ƙoƙarin taimako ga addini, ɗan uwansa a ƙasar Nijar a Yamai ya ɓace kwana 3, kuma babban magidanci da iyali mata 4 da 'ya'ya, har zuwa yanzu ba a san inda yake ba. Saboda haka mai addu'a Allah ya bayyana shi, magidi ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya da aminci. Allah ya haɗa shi, ya sake haɗa shi da iyalansa da 'yan'uwansa da masoyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen damuwarsa da damuwar 'yan uwansa. Akwai yara wanda kamar kowa dukkanmu nan mun sani, akwai yara 'yan Islamiyya a jihar Niger da aka yi garkuwa da su yau wajen sati nawa, sati 2 ko fiye da haka. Har zuwa yanzu dai Allah subhanahu wata'ala bai nufi a karɓo su daga hannun 'yan garkuwa ba, kuma yawa daga cikinsu yara ne ƙanana, kuma 'yan mata, da ana maganar wajen 81% na yaran duk mata ne, su 100 da wani abu. Akwai kuma kamar yadda kuka ji a Yawuri cikin jihar Kebbi, a jiya an kuma sace wasu yara su ma 'yan makaranta da tsakar rana. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya kubutar da su. Amin. Allah ya kubutar da su. Amin. Allah ya kubutar da su cikin ƙoshin lafiya da aminci. Amin. Allah ya sake haɗa su da iyayensu lafiya. Amin. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Amin. Wannan bala'i Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen sa. Amin. Allah ya yi mana ba dan halinmu ba. Amin. Ubangiji ya nuna mana mafita daga wannan ƙangi da muke ciki. Amin. Ƙasa ta koma kamar ana yaƙi, don irin waɗannan abubuwa sukan faru ne a ƙasar da ake yaƙi, ba ƙasar da ake zaune lafiya ba. A ce ana satar mutane ba a kan hanya ba, har gidaddajinsu, har makarantunsu. Babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma abu ne da ya wajaba a ce gwamnoninmu na arewa duka, ba wai waɗanda abin yake faruwa a jihohinsu kaɗai ba, duka gwamnonin arewa a ce sun zauna sun yi taro, sun tattauna wannan matsala, sun ba wa junansu shawarwari tare da tunanin hanyar da za a samu fita daga wannan matsala. Amma kamar yadda al'amura suke nunawa, gwamnonin namu kamar abin a gurinsu bai dada su da ƙasa ba, wanda kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A ce ana garkuwa da mutane manya da mata da yara ƙanana, ba a kan hanya ba ma, har a gidaddaji, har a makarantu. To ina mutum zai sa kansa, in dai har 'yan ƙasa ba su samu kwanciyar hankali ba, ka gaya mun abin da zai yiwu, kuma wani irin shugabanci kenan suke da shi? In dai har ba za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, suna gidaddajinsu, suna cikin makarantunsu, suna cikin kasuwanninsu, suna harkokinsu, babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Babu ƙasar da haka za ta riƙa faruwa. Kuma ka ga cewa irin yadda ake shugabannin hankalinsu kwance, kamar babu abin da yake faruwa,
gaskiya al'amarin akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Muna dai sake jaddada kira ga shugabanni waɗanda al'amarin yake a hannunsu, lalle su tsaya su tattauna da dukkan wasu wanda suke da ruwa da tsaki, kuma suke da abin da za su iya yi wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala, a kawo ƙarshen ta. Amma abin yana wato ana ganin yadda yake ta faruwa tun yana dan kaɗan a wani dan tsuki, yanzu gashi yadda yake ta ƙara fantsama, yake ta ƙara fantsama. Kamar jihar Kebbi ba a jin wannan sace-sacen mutanen a can kamar yadda ake jin sa a Zamfara, Katsina da sauran jihohi da abin ya yi kamari. Amma yanzu gashi shi ma an ce ɗan sandan da aka sa su tsare wurin dukkan su guduwa suka yi saboda yawan waɗancan mutanen. Saboda haka kaga akwai buƙatar lalle a tashi tsaye, kuma dukkan gwamnoninmu na Arewa ba wai iya waɗanda abin yanzu yake faruwa cikin jihohinsu ba, a'a kowane gwamnan Arewa don mu abin ya dama. Ya kamata a ce sun zauna sun tattauna sun ba wa juna shawarwari sun yi tunanin hanyoyin da za a bi waɗanda ake ganin za su taimaka wajen kawo sauƙin wannan al'amari. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana ba don halinmu ba. Bismillah. Kamar yadda muka fara ta karatunta wancan satin wadda take magana akan haramcin cin riba, mun yi magana akan riba a tarihin al'ummun da suka gabata da kuma yadda take a addinai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, kamar addinin Annabi Musa alayhi salam ko Yahudanci da kuma addinin Kirista, addinin Almasihiyya, da kuma yadda take a cikin al'ummar Larabawa da kuma al'ummar falasifa mutanen Girkawa wannan tun kabanin Annabi Isa alayhi salam, da yadda dai ita wannan riba ta kasance wani abu da dukkan addinai da shari'u suka haɗu akan haramtata. Babu wani addini samawi da ya goyi bayan riba 100%. Duk da cewa Yahudu abinda yake rubuce a cikin littafin su kamar yadda muka karanta a cikin littafin Deuteronomy, suna nuna cewa an haramta musu cin riba ne a tsakaninsu, amma wani wanda ba bai hude ba ne to wannan babu matsala a karɓi riba a wajensa ko ya ba da riba. Wanda kuma wannan yana daga cikin jirkita ayoyin Allah da suka yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya soke su akan wannan, kamar yadda za mu gani har Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu uquba a dalilin wannan, inda ya haramta musu ba zai musu uquba akan wannan ba. Wannan yana daga cikin sashen abubuwan da suka jirkita suka canza suka shigar da san ransu. Hakanan su ma addinin Kiristanci, hakanan su ma an haramta musu cin riba, kamar yadda suke karantawa Old Testament, hakanan a New Testament, littafin Luka kamar yadda muka karanta a wancan satin, an haramta musu su ci riba ko su bawa juna bashi da riba. Saboda haka dukkan addinai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar sun haɗu akan haramta riba. Riba bata zo ta zama wani abin da ya yi fantsama a cikin al'ummu ba sai bayan an saki wannan koyarwa, duk da cewa malaman cuci-cuci
sun yi yunkuri kwarai da gaske wajen su ga cewa an samar da doka da za ta haramta ta'amuli da riba, kuma suka yi nasarar samun hakan. Kasancewar a wancan lokaci kusan su suke rike da sha'anin siyasa kamar da suke rike da sha'anin addini, kafin a zo a samu tsarin raba siyasa da addini. Saboda sun akwai wannan dokar, amma tafiya da tayi tafiya sai zanto aka samu wasu suna kawo wa ita dokar cikas, har ya zanto ma an samu wasu daga cikin manya suna a wato rantan kuɗi a gurin Yahudawa da riba. Aka samu wannan cikin manya 'yan siyasa, aka samu sarakuna, aka samu wannan kuma cikin malaman coci-coci, wanda wannan ya ƙara sanya abin ya fara sanyi a zukata, har kuma zuwa lokacin da aka yi wato juyin juhali na ƙasar Faransa a ƙarshen ƙarni na 18, wanda wannan juyin juhali shi ya kawo wato ƙarshen wannan doka ta haramta riba a ƙasashen yamma, tunda juyin juhali ne da suka zo da shi akan a samu cikakken yanci ɗan adam, a bashi yanci duk abin da ya ga dama ya yi, wanda daga cikin yancin akwai yancin ya yi abin da yake so da dukiyarsa, kamar yadda mutanen naf'alu fi amwalina ma nasha, salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Saboda cikin irin abin da suka bukata shine su samu yancin yin abin da suka ga dama da dukiyarsu ce, kada a zo a samu wasu dokoki da za a hana musu wato jin daɗin sarrafa dukiyarsu yadda suke so. To wannan juyin juhali na ƙasar Faransa ƙarshen ƙarni na 18 shi ne ya kawo ƙarshen dokokin da ake da su a ƙasashen yamma na haramta ta'amuli da riba. To kamar yadda aka sani, yadda duniya take tun a wancan lokacin, akwai alaƙoƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. To sai ya zanto wannan fikira, wannan tunani ko wannan aƙida ta halatta riba a kaɗan-kaɗan sai ta riƙa shiga wasu ƙasashe, har ta mamaye ƙasashen Europe, ƙasashen Turawa, wanda daga nan kuma a ƙarni na 19 bai raba ba, sai da ya zanto wannan fikira ko wannan tunani na halatta riba ya fara shigowa ƙasashen musulmi. Wato wannan cuta ta fara naso a cikin ƙasashen musulmi, musamman ma kasancewar waɗannan ƙasashe na Turawa su suke mulkin mallaka a ƙasashen musulmi ɗin. Saboda sai suka shiga da pressure sosai, wato matsin lamba, ganin cewa an tabbatar da wannan tsari na harkar riba a cikin ƙasashe na musulmi. Kaɗan-kaɗan sai wasu daga cikin 'yan musulmi 'yan tsirari suka fara ta'amuli da riba, ba ta hanyar ba da rance ba, a ta hanyar ranta. Wato ba wai musulmi ne zai fito shi yana ba da rance da riba ba, amma zai iya karɓo bashi da riba. To sannan sai daga baya kuma abin ya ƙara faɗaɗa, ba maganar ya karɓa ba bashi da riba, a'a, har abin ya kai ana neman ma a halatta shi, bayan da abu ne wanda yake haramun a dokokin ƙasashen musulmi duka. Sai ya zanto kuma an fara tunanin yadda za a shigar da shi cikin wato tsarin mulki, ta yadda zai zama an ba da damar a yi mu'amala da riba. To haka abin ya yi ta tafiya a cikin ƙasashen musulmi, har aka zo aka fara samun waɗanda suka fara tunanin cewa ya kamata a samar da bankuna waɗanda suke ta'amuli da riba, wato irin waɗannan conventional bank da muke da su. Aka fara kawo wannan tunanin cewa musulmi ya kamata ƙasashen musulmi su ma su samu nasu bankuna, amma kuma a bisa wannan tsarin na riba. To da suka fara shigo da wannan a hukumance, sai aka samu kuma wasu daga cikin musulmi, musamman ma waɗanda ake danganta su da ilimi, sai suka fara goyon bayan tunanin, suka kuma shiga neman yadda za a yi a halatta wani ɓangare na riban, ko da ba duka ba. Aka samu wasu daga cikin manya marubuta, wato kamar Hanafi Nasif da wasu manyan 'yan siyasa kamar Abdulaziz Jawish, waɗanda 'yan ƙasar Masar ne, suka jagoranci yaɗa farfagandar cewa musulunci ba duka riba ya haramta ba, akwai irin ribar da ya haramta amma ba duka ba.
suka ce abinda nassi ya zo da shi da ijma'i shine haramta ribar da ta kai wato ta yi daidai da uwar kuɗi ko ta fi uwar kuɗi, amma idan riba bata kai yawan uwar kuɗi ba to wannan babu komai. Za a iya dubawa a samu wani ra'ayi mai sassauci a kai inda aka haramta ribar da aka haramta ita ce ribar da yawanta ya kai daidai da uwar kuɗi ko ya wuce uwar kuɗi. To sai suka fara shigo da wannan tunani har kuma aka samu daga ƙarshe waɗanda suka karɓi abin hannu biyu-biyu daga cikin waɗanda ake danganta su da ilimi suka fara ƙoƙarin yaɗa abin. Aka shiga kuma tarurruka domin a ga cewa an tabbatar da wannan fikira ɗin. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewa dukkan shari'un da suka gabata, duka shari'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, duk sun haɗu a kan haramcin riba. Saboda mai saboda riba zalunci ne, abinda riba ta ƙunsa shi ne zaluntar mutane, kuma dukkan wani zalunci haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka karanta wa hadisin Abu Zar, hadisul Qudsi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu, na haramta wa kaina zalunci kuma na haramta muku zalunci, kada ku yi wa ku zalunci juna. To riba akwai zalunci a ciki, saka babu wata shari'a da za ta tabbatar da zalunci ko ta goyi bayansa. Amma Yahudawa sun yi wa dokar da Allah subhanahu wataala ya musu a cikin littafin cikin shari'ar annabi Musa ta haramta musu riba, sun yi mata wato gore, sun zama suna karɓar riba, musamman ma ga waɗanda suke ba gurin waɗanda suke ba Yahudawa ba, suna mu'amala da su da riba, wanda Allah subhanahu wataala ya yi musu uquba akan wannan. Wa akhdhihimur riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum adhaban alima. Allah subhanahu wataala ce kuma saboda cin ribar da suke yi alhalin an hana su, sannan da cin dukiyar mutane bil batil bisa cuta, sannan wa atadna lil kafirin minhum adhaban alima, Allah ce mun tanadar wa kafirai daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya girmama sha'anin haƙƙin dan adam, sha'anin haƙƙin dan adam, wato ya zanto wani abin da ya shafi haƙƙin dan adam an taɓa masa shi, Ubangiji subhanahu wataala a shari'arsa ya nuna wannan abu ne babba. Domin rayuwa ta duniya ba za ta yiwu ba sai da haka, ba za ta yiwu ba sai da kiyaye haƙƙin mutane. Idan zai a bar haƙƙin mutane ba a kula da shi ba, ba a sa wasu dokoki waɗanda za su kare haƙƙin mai haƙƙi ba, to rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Saboda zai zanto mai ƙarfi zai iya auka ma wanda yake mara ƙarfi, shi ma kuma wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya auka masa, kaga shi kenan sai a shiga rayuwa irin ta dabbobi a daji. To saboda haka sai zanto sha'anin haƙƙoƙi na mutane, musulunci ya zo ya tsananta a kansu, ya tsananta wa'idi mai matuƙa a kansu, domin kada rayuwa a bayan ƙasa ta lalace. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mafi girman haƙƙinsa a cikin haƙƙoƙinsa shine tauhidi, kuma ya haɗa haƙƙinsa na tauhidi da kuma haƙƙi wanda yake na bil adama, cewa dukkaninsu da haƙƙin tauhidi da kuma haƙƙin ɗan uwanka bil adama wani abu ne da Allah subhanahu wataala ba zai kankare maka shi kawai da istighfari ba. To dan kawai kai istighfari shikenan ka samu ka fita shi, ba zai kankare maka da wannan ba sai da tuba, sannan kuma da ƙoƙarin mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Ka tuba ka bar shirka, ka tabbatar da tauhidi a zuciyarka, sannan kuma in akwai haƙƙin wani a mayar masa da haƙƙinsa. To wannan shi ne abin da zai kankare waɗannan abubuwa biyu. Amma dan mutum ya yi istighfari kawai bai mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa ba, wanda ba zai kankare masa laifinsa ba. Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yakfiru an yushraka bih wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta a yi shirka da shi, amma abinda bai kai shirka ba zai gafarta. Game da haƙƙoƙi, annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda yake cikin sahihul Bukhari hadisin Abu Huraira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi wa in lam takun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alayhi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya zalunci dan uwansa a mutuncinsa ko a wani abu nashi to ya kokari su warware tun a yau kafin a zo ranar da ba dinari ba dirhami wato ranar da babu wani kudi da mutun zai tutiya da shi cewa zai fanshi kansa in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri maghlamatihi in yana da ayyuka na kwarai sai a kwashi ayyukansa na kwarai a bawa wanda ya zalunta gurgurdan zaluncin da ya masa wa illam takul lahu hasanat in ko ba shi da kyawawan ayyuka ukhidha min sayyiati sahibihi fa humil alayhi sai a kwaso laifuffukan dan uwansa a dora masa saboda haka kaga shi haƙƙin dan adam kawai dan ka ce ka tuba ba tare da ka warware tsakaninka da shi ba wannan ba zai fushe ka ba ranar gobe kiyama shi yasa annabi yace ku warware kai da shi tun ana anan Allah subhanahu wataala yana gaya mana alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas wadanda suke cin riba la yaqumuna ba sa tashi wato ba za su tashi ba ranar gobe kiyama illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas sai kamar tashin wanda shedan yake buge shi da hauka anan zamu ga an kawo mausul alladhina ya'kuluna ar-riba dan a nuna maka illar hukuncin da zai biyo baya na la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi takhabbathu ash-shaytanu min al-mas a nuna maka cewa waɗannan alladhina shine mubtada ya'kuluna ar-riba shine sila abin nan shine silatul mausul din la yaqumuna din shine khabar to me yasa aka yi musu hukuncin cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi takhabbathu min ash-shaytanu min al-mas saboda me saboda ya'kuluna ar-riba wannan sifa ta mausul din ita ce illa wato ita ce sababin wannan hukuncin da aka yi musu ranar gobe kiyama na ba za su tashi ba sai kamar tashin mutumin da shedan yake buge shi saboda hauka anan Allah subhanahu wataala ya ce alladhina ya'kuluna aka yi amfani da kalmar al-aklu al-aklu shine ka sa abu a bakinka ka tauna ka hade shine ake cewa ci aka ce ya ci abinci to yana nufin ya sa abincin a bakinsa ya tauna shi ya hade to ma'ana da aka ce alladhina ya'kuluna ar-riba anan ana nufin abinda zaka sa a baki ka cinye ka hade saboda haka anan an yi amfani da kalmar al-aklu ana nufin wato mutun ya amfana da abinda wato ya nuna ya wato ya amfana da abu amfani wanda yake cike da kwadayi shi yasa aka yi amfani da kalmar al-akl wato ya nuna tsananin kwadayinsa akan abin asalin sa asalin wannan istimali na akala shay'a wanda ana nufin cewa intafa bi shay'i ma al-hirsi alaihi ko ma jasha mutum ya amfana da abu amma cikin yanayi na hadama asali kwatance ne sai kuma daga baya ya zama hakika urfiya ya zama da zarar an yi magana aka ce ya ci dukiyar mutane to abinda za a fahimta ba wai ya karbi dukiyar ya dafe ta ya sa a gaba ya cinye ba an ce ya ci kudin mutane kai ka san ba wai naira ya ci ba ko dalar ya ci an bashi ya kawar da su ya yi amfani da su ba tare da gaskiya ba kamar yadda Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci innama ya'kuluna fi butunihim nara wuta kawai suke ci a cikin cikinsu to kaga anan an yi amfani da kalmar akala kai daga ji ka san cewa ba wai ci bane ake nufi ma'ana waɗanda za su yi rubda ciki akan dukiyar marayu su wawashe zanto su suke amfana da ita haka nan Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta saka nan ma akai amfani da kalmar al-aklu ta yadda dukkan wani wanda yake jin larabci da an ce akala malahu ya fahimci me ake nufi ba cinyewa ta hadiya ba kamar yadda ko mu a Hausa irin abinda muke amfani da shi kenan mu ce ya ci kudinsa da mun faɗa an san cewa ba ana nufin ya dafa a tukunya ya cinye ba kuma al-aklu aklul amwal a ce akala malahu ba wai ko yaushe ne yake nufi da ake nufi cewa ta hanyar cuta ba ana iya amfani da kalmar aklu akala malahu amma ta hanyar da ta dace kamar yadda Allah ke cewa atun nisaa sadaqatihinna nihla
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. يا الله سبحانه وتعالى يجي كباوة ماتا سداكين سكوتا واتو كوتا يجي وبنجي سبحانه وتعالى ييمسو دانك كباسو كاينسو. فإن طبن لكم منه من فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا idan suka baro muku wani abu daga cikin su bisa dadin rai fa kuluhu to kuci hani'an yana mai dadin ci mari'an kuma mai dadin hadiya to kaga anan ba wai ana nufin kudin sadaki ma ta takata baka maka ka sa a tukunya ka dafa ba amma ana nufin dai ka je ka amfana da kayanka in alkawari kai zaka biya baka biya ba to shikenan ta yafe maka shine abin fa kuluhu hani'an mari'a to kaga anan kuluhu an ce ku ci amma ba ci ne wanda yake daidai da la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili ba amma duk da haka malamai suna cewa hikimar amfani da kalmar ci al-aklu domin sha'awar ci tafi karfi bukatar ci tafi bukatar sutura tafi bukatar matsuhuni tafi bukatar aure duk waɗannan bukatu ne tare da dan adam amma buƙatar ci tafi saboda me saboda ba zai rayu ba sai da ita zaka mutum zai iya rayuwa tsirara zai iya zama da ransa tsirara zai iya rayuwa bai da gurin zama ya tarara gefe kamar yadda muke ganin mahaukata ga sun suna yawo ba su tare kirki a jikin su kuma suna dan da ransu wani yafi ka karfi to saboda haka kaga amma ba zai yiwu ya rayu ba zai yiwu ya rayu bai ci ba saboda haka buƙatar ci tafi karfi to idan aka hana amfani da riba wajen ci kaga min babu aula a hana ka amfani da ita wajen sutirar ka ko wajen matsugunin ka ko wajen kai aure ko wani abu irin wannan idan har bukatar da take kowace tsanani ita ce ta ci aka hana ka aka ce kada ka ci riba ma'ana kada kai amfani da riba wajen cin ka to kaga min babu aula ba za ka halatta wa kanka yin amfani da ita wajen sutura ba ko wajen ainihin sayan gida ko wajen sayan mota ko wani abu ba ka ce larura ba ce tunda an ce hatta wajen cin abinci shi yafi komai zama bukata aka ce kakka yi amfani da ita nan to kaga min babu aula amma da ce aka yi da amfani da sutura aka faɗa ce wala talbasur riba ko wala tankihu bir riba ko wala taskunu bir riba ko wani abu irin wannan aka hana ka sa sutura ko aka hana ka samun matsuguni ko aka hana ka yin aure da dukiyar riba wataƙila ka ce to wani ai ba ta kai ci ba ai shi ci in ba shi ai mutum mutuwa zai ba ba matsala in ne bi ta harkar neman abinci ta hanyar riba to shi yasa aka yi amfani da abinda ci da abinda sutura da matsuguni da mazauni da dukkan wasu buƙatun da ba su kai ci ba za su iya shiga ƙarƙashi sannan kalmar al-aklu malamai sun ce ba wai dole sai ta hanyar ci ba riba take haramun dukkan inda za ka yi amfani da dukiya ka ƙarar da ita amma dukiyar riba ce wani haramun ne duk dukiyar riba da za ka yi buƙatunka da ita ka sayi wani abu ko ka ba wani abu a baka wani abu to wannan haramun ne ka yi amfani da ita a nan saboda al-aklu a nan ana nufin al-ihlak wal-itlaf al-ihlak wal-itlaf ya shiga ciki kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman masu cin dukiyoyin marayu kaga ba za ka ce ai an haramta cin dukiyoyinsu ne in ka yi amfani da ita wajen ci da sha amma za ka iya amfani da dukiyar maraya in ka kwata ka sayi gida ko ka sayi mota a'a nan kalmar al-aklu tana nufin ka yi amfani da ita wajen biyan bukatar ka kawai shine kawai abin da ake nufi da kalmar al-aklu saboda haka dukkan wani abin da za a kawo wani ya amfani da shi ya karar da shi yanzu wanda zai ɗauki dukiyar maraya ya je ya zuba a teku ko ya zai sa wuta ya kona wanda ya shiga inda da zina ya kunu amwala da ta ma zulman ko bai shiga ba ya shiga duk da cewa bai yi wani amfani da ita ba ma amma kuma ya karar da ita ya lalata ta saboda haka kalmar al-aklu al-itlaf wal-ihlak ya shiga ciki ka halaka dukiyar ko ka lalata ta ya shiga ciki saboda haka wanda zai ɗauki dukiyar maraya ya je ya kona ta ko ɗauki dukiyar maraya zuba a cikin ruwa a teku ta lalace ya shiga cikin alladina yakuluna amwalal yatama shi yasa zamu ga Allah subhanahu wataala yana cewa alladina qalu inna allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar wadanda suka ce
inna allaha ahida ilaina, Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawari da mu, alla nu'mina li rasulin, kama mu imani da kowane manzo har sai yazo mana da wata sadaka wacce wuta za ta ci. Kaga aka amfani da ta'kuluhun nar, wuta in aka sa abu a cikin ta wato tafiyar da shi take yi, kone shi take yi, neme shi a rasa kurmus ya tafi. Amma aka amfani da kalmar al'aklu, saboda haka wannan yana nuna maka cewa ita kalmar al'aklu ana nufin duk wani abin da aka lalata shi, ko mutum ne ko dabba ce ko ma menene, to wannan za a kira shi ana iya amfani da kalmar al'aklu. Shi yasa aka ce ta'kuluhun nar. Hakanan a kissar annabi Yusuf alayhi salam a wajen fassarar mafarki, thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Annabi Yusuf ya ce sannan wasu shekaru bakwai za su zo masu tsanani da za su rika cinye abin da kuka gabatar musu, wato kuka riga kuka noma, illa qalilan mimma tuhsinun, sai dan kadan wanda kuke adanawa. To kaga anan sai aka ce sab'un shidadun ya'kulna, shekaru bakwai wanda za su cinye. Kaga aka jingina cinyewa zuwa ga shekaru, da zan shekara wani abu ne da ba za ka iya jingina masa ci da sha ba. Saboda haka alladhina ya'kuluna riba, ana nufin duk wata irin ta'amuli na riba, sawa'un kai amfani da riba wajen harkar kasuwanci, wajen samarwa da iyalanka, da kai kanka cin su da shan su, ko matsugunin su, ko bukatun su, ko yawace, duk ya shiga cikin kalmar ya'kuluna riba. Kada wani ya zo ce anan ana nufin kawai sai idan ka yi amfani da ita wajen ci da sha ne, amma in wani abu can kai ba za ta shiga ba, saboda an ce ya'kulu, kuma shi akala ya'kulu ci ne. Saboda haka wani ya fake da wannan, musamman irin 'yan Qur'aniyun din nan, za a iya samu wanda ya fake ya ce ya akala aka ce. Saboda haka ashe ita riba in harkokinka za ka yi ba ci da sha za ka yi ba, babu komai. To wannan ba haka ake nufi ba. Kalmar akala tana nufin ka yi amfani da abu kawai, shi kenan. Alladhina ya'kuluna ar-riba, ar-riba kalmar riba a larabci tana nufin az-ziyada, tana nufin ƙari. Wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nas fala yarbu indallah, ce duk abin da kuka bayar na riba dan ya ƙaru, kaga liyarbu fi amwalin nas, dan ya ƙaru a cikin dukiyoyin mutane. Saboda kalmar riba tana nufin az-ziyada, tana nufin ƙaruwa. Wa min ayati annaka tara al-arda khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat, yana daga cikin ayoyin Allah zaka ga ƙasa khashi'atan aqiqashi abushi, fa idza anzalna 'alayha al-ma, amma idan muka saukar mata da ruwa ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat ta ainihin abinnan ta bunkuso da abin da yake cikin ta na tsirai. Saboda kalmar riba tana nufin ƙaruwar abu, ziyadatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta riba, amma ba bisa mataki guda ba, ba lokaci guda kat aka ce an haramta riba ba. Kamar yadda muka sani, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giya, sun haramta giya, ba a haramta ta a kwab ɗaya ba, kawai aka wayi gari aka shelanta musulmi cewa an haramta musu riba, kamar yadda an haramta musu giya, kamar yadda muka karanta a can karatunmu na baya. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, to ita ma riba, kamar yadda wasu marubuta suke faɗa, kamar Dr. Muhammad Abdullah Daraz da Abu Zahra cikin littafin Zaharatu Tafasir, suna cewa ba a haramta riba kwab ɗaya ba, shi ma sai da aka bi matakai ta yadda har zukata suka samu wato shiri na haramcin riba ɗin, ta yadda lokacin da aka haramta kuma daman can an yi musu shimfiɗa, sun riga sun fahimci cewa akwai wani abu da zai biyo baya akan sha'anin riba. Musamman ma kasancewar riba, kamar yadda muka faɗa, mu'amala ce da ta yaɗu cikin larabawa, domin babu wani wata doka ko wani addini da har ya sa musu shamaki a ciki. Saboda haka suna mu'amala da riba sosai, yadda muka faɗa a tafsirin da ya gabata. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu riba, amma ba a bisa mataki farko, abinda mataki ɗaya ba. Matakin farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ishara zuwa ga riba da rashin amfaninta, duk da ba a ce da su haramun ba, amma dai an nuna musu cewa ba ta da amfani,
da Allah subhanahu wataala ya kwatanta ta da zakka, yadda zakka ita ce mai amfani mai albarka, amma riba ba ta da amfani ba ta da albarka. A cikin suratul Rum Allah ya ce ma ataitu min riba liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, wa ma ataitu min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Allah subhanahu wataala ya ce abinda kuka bayar na riba dan ya karu cikin dukiyoyin mutane ba zai karu gurin Allah ba. Wa ma ataitu min zakatin turiduna wajha Allah, abinda kuma kuka bayar na zakka kuna nufin fuskar Allah fa ulaika humul mudhifun, to wadannan sune masu ninnin kaladan su. To kaga anan Ubangiji subhanahu wataala bai ce haramun bane, amma ya nuna maka cewa ba ta da albarka, ba ta da albarka. Duk da cewa a tafsiri an nuna ar-riba, ar-riba anan shine mutun ya dauki dukiyarsa yayi kyauta da ita, yana sa tsammanin wanda yayi kyauta shi kuma zai ninka masa in ya tashi masa kyauta fiye da yadda ya masa. Irin kyautar mata suka kai abin din biki, barka kai me yake ce masa, suka kai dan abin din barka, suna tunanin in za a tashi kawo mata gurin ba, to ita kuma aka mata wanda yafi dan ya dan dare nata. To wannan Allah subhanahu wataala anan wa ma ataitu min riba liyarbu fi amwalin nas, anan Allah subhanahu wataala yana magana da mushrikai, domin ayat da ta zo bayan wannan Allahu khalaqakum thumma razaqakum ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلك من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. kaga anan aya tana magana akan mushrikai, domin Allah subhanahu wataala bayan wannan sai yake cewa Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum thumma yuhyikum, sannan zai karbi rayuwarku, sannan zai raya ku, wato zai tashe ku domin yi muku hisabi. هل من شركائكم من يفعل من ذلك من شيء, شين a cikin ababan da kuke hada shi da su akwai wanda yake iya muku wani abu irin wannan? Allah ce subhanahu wataala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya daukaka gabarin abin da suke hada shi da shi. Kaga wannan ya nuna cewa ma taitu min riba din cha ana magana ne da mushrikai, sai dai daga cikin al'adar alqur'ani Ubangiji subhanahu wataala yakan yi magana da kafirai, ya faɗo su halayen kafirai dan ya sawo musulmi kyamar abu, ya kuma tsoratar da su fa hadawa cikin irin wannan abu, saboda in ya nuna musu wannan aiki ne na kafirai, to zai nuna musu kenan ya kamata su kyamace shi. Shi yasa anan zamu ga da Allah subhanahu wataala ya bude ayar alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas, a karshenta Ubangiji sai ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Kaga sai kawo siyakin ayar, wato kamar ana magana da kafirai, duk da cewa an bude ayar da ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce wa man ada, wanda duk ya kuma komawa ya ci gaba da mu'amala da riba bayan ga abin da aka yi masa, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Kaga dan mutum ya ci riba ba za ka ce za ka kafirta zai dawwama a wuta ba, to shi yake nuna maka cewa ana nuna musu ɗabi'u ne na kafirci, idan har za su ci gaba da yin wannan ɗabi'u to zai zanto ba su da bambanci da waɗancan kafirai. To Ubangiji subhanahu wataala yana yin wannan, ya yi magana da kafirai ya nuna wasu halayensu domin ya sa wa musulmi kyamar wannan abin. Don haka a cikin ayar da ta zo a Makka ita ce wannan ayar, ya zanto Ubangiji subhanahu wataala ƙarara bai ce ya haramta musu riba ba, amma kuma ya nuna musu cewa wata ta'ada ce, wata ɗabi'a ce ta kafirai, wanda su sun yi musu fintin kauta fuskar ba da zakka dan Allah, ce abin nan wa yurbi sadaqat. To sannan kamar yadda muka sani cewa yana daga cikin salan surori da suka sauka a Makka shine suna bayanin usulul wajibat wal muharramat, suna bayanin wato tushe na abubuwan da suke wajibi da wasu waɗanda suke haramun, amma bi shaklin ijmali, ta fuskar da take a dunkule, ba sa yin bayani akan wannan filla-filla kamar yadda ya zo a cikin wannan ayar. Kaga maganar riba ce amma aka yi ta a dunkule ba tare da an yi bayanin ta filla-filla ba, aka jawo hankali domin zukata su nutsu su san cewa akwai wani hukunci nan gaba watakila da zai zo akan riba din nan, tun daga shi ana nuna mana ba ta da wani amfani, ba ta da wani albarka, zakka ita ce mai albarka, riba ba ta da albarka. To wannan zai jawo hankalinsu su fara sawa a ransu cewa nan gaba akwai wani hukunci da zai biyo baya dangane da wannan sha'ani. Sannan
a marhala ta biyu zango na biyu itace shine wanda yazo a cikin suratul nisa wanda suratul nisa madaniya ce sura ce da aka saukar da ita a Madina Allah subhanahu wataala ya faɗi halin yahudawa wanda ya jawo Allah subhanahu wataala ya musu uquba fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba وقد نهوا عنه واكلهم اموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا اليما الله سبحانه وتعالى يتي فبظلم من الذين هادوا تو سبودا زالنچن ودنده سكا زما يهودو سبودا زالنچن سو حرمنا عليهم طيبات احلت لهم مكا حرمتا مسو دادادن ابوبوا ودنده اك حلتا مسو وبصدهم عن سبيل الله كثيرا سنن كما سبودا هنا wato yawan hana mutane bin hanyar Allah yawan hana bin hanyar Allah da suke yi Allah ce wa akhdhihimur riba da kuma cin riba wa qadnuhu anhu alhalin an hana su wa aklihim amwalan nas bil batil da kuma cin dukiyar mutane bisa cuta wa atadna lil kafirin minhum azaban alima to wannan ayar ita ta zo ta sauka ita ce wacce ta sauka daga baya a Madina a cikin suratul nisa'i wadanda wanda a cikin ta Allah subhanahu wataala yake bayyana cewa ya haramtawa yahudu cin riba amma sun ci gaba da ci sun ci gaba da karba har ma sun tsiri wasu dabaru wanda ta haka suke halattawa kansu riba din wato maimakon su tafi ribar kai tsaye sai ayi dan shatale tale ayi tarara gefe amma karshe za a tike zuwa ga riban Allah subhanahu wataala ya ga wato sababu da zaluncin su da irin laifuffuka da suka rika yi manya-manya na yin abinda Allah ya haramta musu sai Allah kuma ya haramta musu tayyibatun uhillal lahum sai ya haramta musu wasu dadadan abubuwa da aka haramta musu wala ladina hadu harramna kulladhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim suhumahuma wa illa ma hamala dhuhuruhuma aw al-hawaya aw mukhtalata bi'adhm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun Allah ya haramta musu cin kitsan dabbobi bi zulmi min alladhina wa alladhina hadu harramna kulladhi dhufur dukkan wani abu kofato muka haramta musu shuhumahuma wato wa min albaqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma muka haramta musu kitsan shanu da kuma kananan dabbobi aka haramta musu amfani da kitsan sa da yake nuna cewa kitsi abu ne mai amfani a jikin mutum amma kai yayyawa in yayyawa kuma zai zama matsala komai yayyawa yana zama ko ruwa wannan in ka sha yayyawa kai oba sai ka fara amai kaga shine lafiya to amma in yayyawa zai zama matsala to haka shi ma kitsi ba wai shi kitsan ne duka matsala ba mutum a daina cin kitsi ba haka bane in da cin kitsi matsala ne to da yahudawa taimakon su akai ba da sai zanto yahuda taimaka musu akai ba uquba akai musu ba kai makai ne a ce an haramta maka cin kaza an haramta maka cin nama haka kawai a ce an haramta kai ka san uquba ce saboda wani abu ne da kake so yake da amfani saboda ka ashe kaga kitse yana da amfani kawai dai abinda ba a so kuma koma mai ne in yayi yawa ba a so saboda ka daina cewa a daina cin kitse na'am a ce a daina yawaita cin kitse to saboda haka Allah subhanahu wataala ya musu wannan tahrimi to anan kaga nuni ne Allah subhanahu wataala yake wa musulmi da irin uqubar da yayi wa yahudawa amma yana ba su ne a cikin tsari a cikin salo na labari ana gaya musu ne a cikin salo na labari aka gaya musu cewa an haramta musu riba amma sun yi ta dabaru wajen yadda za su rika cin riba din to kaga wannan shi ma shimfiɗa ce shimfiɗa ce ubangiji subhanahu wataala yake yi na cewa kuma nan irin wannan dokar nan gaba za ta zo ta shafe ku sannan kuma akwai wata ishara har ila yau akwai wani ima'i har ila yau da aka yi a cikin ayar kamar ana nuna musulmi cewa to kun ga halin da yahudawa suka nuna an haramta musu abu amma sun shiga yan dabaru yadda za su kauce wa wannan haramci su ci abin don haka ku in an haramta muku riba kada ku ce za ku yi irin yadda suka yi
ku rika fito da wasu dabaru ku ce administrative charges ne waye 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 dan ku ci riba ce in kuka yi haka to kun zanto ku da su babu bambanci irin abin da ya same su na azaba kuma sai ya same ku to wannan ita ce marhala ta biyu ta ainihin haramta haramta riba da Allah subhanahu wataala yayi ga al'ummar al'ummar musulmi sana marhala ta uku ita ce marhala da Allah subhanahu wataala ya nuna ta a cikin suratu Ali Imran inda Allah subhanahu wataala ya hana cin riba amma sai ce ninkin baninkin ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu ar-riba adhafan mudha'afa wattaqu allaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lil-kafirin ce ya ku waɗanda suka yi imani la ta'kulu ar-riba adhafan mudha'afa kakku ci riba ninkin baninkin wattaqu allaha la'allakum tuflihuna ku kiyaye dokokin Allah don ku samu rabauta ce wattaqu an-nara allati u'iddat lil-kafirin ku kiyaye wuta wacce Allah ya ta'a wanda aka tanade ta domin kafirai to kaga anan ayar tana nuna haramcin a ci riba nace la ta'kulu ar-riba haramcin a ci riba amma sai aka ce adhafa mudha'afa ninkin baninki wanda shine kamar yanda yake faruwa a wannan lokacin mutum zai bada bashi da riba idan lokacin biya yayi mai biyan ya zanto ba zai iya biya ba sai ya ce to shikenan in ba an taqdi wa imma an turbi ko dai ka biya in zaka iya biya ko kuma ka kara wani abu akan ribar da aka dora maka saboda sai ya kara haka ne lokacin ya kuma dawowa bai iya biya ba ya kuma karawa a haka har ya zanto ribar ta nunku adhafa mudha'afa saboda ita ayar anan tana fadar yanayin da lokacin larabawa suke rayuwa dangane da sha'anin riba ya zanto wannan abin ya yadu a cikin su shi yasa malamai suke cewa wannan adhafa mudha'afa qaidi ne kharaja makhraj al-ghalib ma'ana abin da yake faruwa anan a lokacin kenan shi alqur'ani anan yana baka labarin abin da yake faruwa ne ba wai yana nufin cewa riba ba za ta zama riba ba za ta zama haramun ba sai ta zama adhafa mudha'afa domin akwai waɗanda suka yi kokarin su rike wannan su halatta wani nau'i na riba kamar yadda muka yi ishara a baya cewa irin ribar ta zanto bata kai uwar kuɗi ba yawa ko bata ɗara uwar kuɗi yawa ba babu komai nassin da ya zo ƙarar na haramta riba suka ce shine inda aka ce kada a ci riba ninkin ba ninkin sun manta can a baya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba sannan fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun falakum ru'usu amwalikum kaga ashe kenan ko mun kankantar riba ba haƙƙinka bane abinda yake haƙƙinka shine ra'sul mal abinda yake shine uwar kuɗi da ka bayar bashi amma abinda ka ƙara zalunci ne kada ka zalunci wani kamar yanda baka so a zalunce ka to sai suka kawar da kai daga waɗannan ayoyi sai suka dawo kan wannan ayar adhafa mudha'afa cewa sai ta kai ninkin baninkin wannan ita ce take zama haramu to anan ubangiji subhanahu wataala ya musu ishara zuwa ga wannan abu da yake faruwa a cikin su na cewa suna cin riba ninkin baninkin wanda iya wannan inda a ci iya nan aka tsaya to wani zai iya fahimtar cewa an haramta masa riba ne kawai idan ta kai ninkin baninkin kuma ubangiji subhanahu wataala ya musu ishara zuwa ga cewa riba tana daga cikin manyan laifuka da suke kai mutum zuwa ga shiga wuta ce wattaqullaha la'allakum tuflihun ku kiyaye dokokin Allah don ku samu rabauta sai ce wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wanda yake nuna maka cewa ashe wannan aikin riba wato dabi'a ce ta kafirai ku guji wannan domin ku samu rabauta kuma domin kada ku samu kanku cikin wuta tare da kafirai to amma duk da haka kaga anan dai babu wani tsanantawa wato wani gargaɗi mai tsanani game da sha'anin riba sai da aka zo mataki na hudu wanda shine waɗannan ayoyi da suka sauka alladhina ya'kuluna ar-riba har zuwa kusan ƙarshen aya wattaqu yawman ƙarshen shafi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce aya da ta sauka ta ƙarshe saboda haka anan za mu ga a waɗannan ayoyin da muke cikin karatunsu za mu ga ubangiji subhanahu wataala ya fito da hukuncin ƙarara da ya shafi cin riba inda Allah ya haramta riba bi kulli anwa'i
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. سواء كلمة وحرم الربا ترى أن الله يحرم تقوة إلى الربا سواء الربا تنن ننكوكو وتننكوبا يركض أنكم يوا لتاشي كتكيم وحرم الربا. كما الله سبحانه وتعالى ينون تشيوا ودن دنزاسو شيغا بدا تشربا كما سنفتو سنا شيلا تاوى الله سبحانه وتعالى يايكيني كما سنفتو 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 نفتو دا الله سبحانه وتعالى. تكاغا أنن زامو فنشي شيوا ودن آيوين كات سوسكا سوسكا بياني شوى ربا غبات ربا القرض ودأكي مؤاملة ديتا حرامونش. وبنجي سبحانه وتعالى يفدي sakamakon wadanda zasu ci gaba da ta'amuli da riba bayan Allah ya haramta musu abinda zasu iske su ranar gobe kiyama ce la yaqumuna illa kama yaqumul ladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ba zasu tashi ba wato ranar gobe kiyama sai kamar tashin mutumin da shaydan yake bige shi saboda hauka zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wanda insha Allah wannan tace matashiyar karatun mu sati mai zuwa abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada abinda muka ne kuskure ubangiji ya yafe mana sallallahu wasallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.